aljani bulzuzu so gun shugaban aljanin misira zan aike ka aljani bulbultu zan aike ku shugaban aljanin ka Allah ya daidaita boka Allah ya daidaita boka amin amin ka samu biyan bukata ne wannan kira da dan ka da ko wata waya ta ce je na dan yi sakarar kunta a can bayan layi ka gane ta kuta to instead of je cikin gari a je a cire mu security da ce bari an kawo maka tunda ku aikin ku ne nan ku san yadda ake yi kuna raba aure kuna hada wancan kuna raba wancan kuna yin farako da sauransu ce to bari an kawo ma a cire mu security dore ta aikin ka an yi an gama wani aikin ya fi ƙarfi na damun bokan ƙarya ne ku ta yi ka tare baya kuma cire security ka kasa ko ke cewa kuna raba aure to wallahi yau sai ka gane kuranka kai boka ta mana ko soke mun hada da ka ba mata ba sai ka san yau kana yi da mata wallahi